Ibro Sudaniya Ariyalle na zo ziyara Najeriya lale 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 Ibro Sudaniya Ariyalle ka zo ziyara Najeriya lale lale Assalamu alaikum lale lale ayo salamata a gare ku lale da lale fatan lafiya na same ku lale lale daga Sudan ni na tagogon ku Ariyalle a can na jin sakon ku Ariyalle Lale Ibro Sudaniya Ariyalle ka zo ziyara Najeriya lale lale gana a zaune bisa kan raƙuni lale ko lale kuma kuna jaminin linzami Ariyalle ku jana a sannu ku kula da rami lale lale dan Najeriya kun fiye rami Ariyalle mu a Sudan ba mu da rami lale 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 Ibro Sudaniya Ariyalle ka zo ziyara Najeriya lale lale ga abinci an kawo shi a layi lale mu lale a Sudan mun fi ƙaunar shayi Ariyalle ba ma yuzin da ruwan sanyi lale lale ruwan dumi bisa kan layi shi nake so ku zo da shi za ku ga sauyi zan yi lale Lale Ibro Sudaniya Ariyalle ka zo ziyara Najeriya lale lale bi mana ba ya Haila, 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 haila maka abinci haila, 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 ɗan wake. wanne ka dina Aiwa, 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 aiwa. Lale Ibro Sudaniya Ariyalle ka zo ziyara Najeriya lale Kar lale da ku ce na yo muku isa lale lale da abincin gara ku ban hobza Ariyalle bancin kaf zabo mai